Ya je shagon shi to yana ta musu tuba suka ce ina a yau duk wani namiji na sun kashe shi sai na gawo shi. Ida da farko za mu so mu ji ya sunan dattijon. Sunana Umar Haruna Doma'e. Bala Haruna Umar Doma'e, me ya faru a Doma'e a jiya da rana? A misalin karfe 12 na rana a 'yan bindiga sun shigo garinmu da farko suka iske mutum 7 suka kama su suka ɗaɗɗaure su suka kai su wajen gari suka harbe su. Bayan sun harbe su daga nan suka zo suka bi cikin gonaki suka je suka kokona mutane haka suka karkashe mutane shine dai a takaice. Kamar mutum nawa ne suka kashe? Mutum yanzu dai an ga gawa mutum 21. A ina da aka binne su? Da an binne su a garin Tafoki. Bayan da abin ya faru kun nemi daukin gwamnati ta kawo muku? Mun nemi dauki amma ba a kawo mana ba. Amma mun ji kana bayan cewa jirgi yana yawo. Jirgi yana yawo amma bayan abin ne sun yi awa 3 cikin gari bayan sun fita sannan jirgin ya zo. Yanzu ga tawaga gwamnati ta zo ta yi muku jaje, me ka bayyana? Na yi musu bayani muna neman taimako na a zo a kawo mana kam na sojoji a garin Doma matsawar ana so mu ci gaba da zama garin Doma. Assalamu alaikum, baba ya sunanka? Suna na Shehu Adamu Kwana Doka. Kwana Doka, kana ɗaya daga cikin yan garin Doka? Kwarai da gaske a Doma ne firamare komi da komi. Ga abin da ya faru Doma an ce yan bindiga sun shiga har sun kashe mutum 20 a garin ku. Ya abin ya faru a takaice? Gaskiya abin ya faru ba tare da sanin mu ba. Sun zo wajen karfe 11 da wani abu na rana. Sun samu mutane a ciki, wasu a cikin gari wasu a daji, sun bi su sun harbe sun daddaure masu hannuwa sun kashe su. Mun nemi tallafi daga gwamnati sai daga ƙarshe sojoji suka zo suka ɗauko gawakin nan zuwa babbar headquarter mu ward ɗinmu da ke Tahoki. Nan Allah ya sa suka zo bayan magariba haka aka yi jana'izar su ranar Laraba misalin karfe 11 da wani abu zuwa karfe 2. Mutum nawa ne aka kashe a garin nan? Mutum 21, ɗaya a Doma bi, yanzu an yi jana'izar mutum 19, ɗaya kuma ana tunanin ma ba a gan shi ba. Yanzu menene kiran ku a takaice ga gwamnati? Yanzu kiran mu ga gwamnati muna roƙon gwamnati ta tallafa mana, ta kawo mana jami'an tsaro wanda za su zauna a garin Doma da kewaye dindindin. In ba haka ba mu da yadda za mu zauna mu koma Doma. Sannan bugu da ƙari mutanen nan an yi sasanci, daga bayan yin sasancin nan akalla an kashe mana mutum sama da 100. Sannan ba mu da yadda za mu yi mu ɗauki wani abu daga mashin mu zuwa 'yan wayan mu zuwa 'yan kuɗi a ce daga Tahoki ka kama hanya ka tafi Doma ko ka tafi Kwana Doka, ba yadda za ka yi. Sannan yanzu a matsayina kamar ni da nake da iyali, yanzu na koma Doma ba ni da abin hawa, ba ni da abin ga, in rashin lafiya ta samu ya zan yi. To Hajiya Ramatu, wannan abu da ya faru a garin Doma an ce hada ɗanɗanki, ya sunan yaran naki? Saifullahi. Za ka ɗan iya tuna abin da ya faru a lokacin da suka shigo garin naku? Ƙwarai kau, inda dai suka shigo mana ba mu san da su ba, sai dai muka ji sautin bindigogi. Ya fita haka ya je shagon shi to yana ta musu tuba suka ce ina a yau duk wani namiji na sun kashe shi sai dai na gawo shi. A ina aka rihe shi? Je aka rihe shi ko shi ma cikin wanda aka rihe a yau da safe? A'a, jiya aka kashe shi, yau aka rihe su a Tahoki. To ya menene kiran ki ga hukumomi dangane da tsaro a wannan yanki na Kwana Doma? To mu dai tsaron mu su taimaka mana ga wannan abu da ya ishe mu. An hana mu inda za mu tsugunna, mu ba noma ba, mu ba wani abu gare mu ba, mu ba wani abu muke masu ba, amma sun hana mu inda za mu tsugunna. Sunana Alhaji Hussaini Doma. Alhaji Hussaini Doma, kana cikin garin Doma lokacin da abin da ya faru? Ina cikin gari. A takaice me ya faru? Abin da ya faru waɗannan bandit ɗin ne sun faɗo mana gari tun ƙarfe 12. Sun zo sun idda mutane cikin gari, to kaya kasantuwar wannan sulhun da aka yi ba wanda ya tunanin ko wani ta'addanci ya kawo su ko wani abu makamancin haka. Sun zo sun idda mutane cikin gari kawai sai suka ci gaba da ɗaɗɗaura mutane suna masa atam da bindigogi.
to a hakan dai sun ɗaura mutum 8 sun tafi da su zuwa bayan gari kenan, sai suka dinga tura su suna harbin su. To kuma duk wanda ya ji harbi sai ya fita waje da gudu, to duk wanda ya fita wajen nan su zai gani, suka dinga harbin mutane, harbi suke. Gaskiya abin ya tada hankali iya mutaka. A cikin wanda aka harbe akwai ina kusa da kai? Akwai kanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shine autan mu. Muna shirin ma za a same rana 'yan kwanakin nan, sai wannan ibtila'in ya faɗa mashi, amma shi a cikin gari ma suka kashe shi. Mutum nawa aka kashe jimilla a cikin garin naku? Mutum 21 suka kashe mana, mutum 20 cikin garin mu, ɗaya kuma makwautan garin mu, ɗaya da muke cewa Doma B. Daman Doma guda biyu ne, akwai Doma A akwai Doma B. To ɗaya Doma su suke da wannan mutum ɗaya. Gashi yau an yi zana'idar mutum kusan 19 a nan cikin garin Takoki. Wani kira ko roƙo gare ku ga hukumomi? To mu dai muna roƙon su arziki su taimaka mana. Sun ce mun yi duk irin wani biyayya da za mu yi ma gwamnati a rayuwar nan mun yi. An bullo mana da hanyar sulhu, mun bi sulhun nan domin a zauna lafiya. Ina ganin daga yin sulhun nan zuwa yanzu za mu samu akalla kusan wata 4 kenan. To ina ganin an san mana mashin ya haura ma 100 waya ba hali ka riƙe, kuma duk mun yi hakan ne ba don komai ba don a zauna lafiya. Za ka fito a tare ka, a anshe maka waya, a anshe maka kuɗi, a anshe maka mashin, sai da ya kai ga duk girman garinmu mashin ɗin hawa in ka samu ƙwaya 5 ka yi ƙoƙari. Su kansu ƙwaya 5 ɗin duk wanda za a ce ka kawo 50,000 ma ba iya sayin shi ba kai ba, saboda ya lalace. Wanda nake so na aika shi ne, da yawa musibu za su ringa faruwa ko wasu al'umma ko iya wani yanki baka sanya akai suke faruwa ba. Suna da dalili. Yanzu idan kuka kalli a faɗin duniya, mafi akasarin al'ummar da take cikin wata masifa, take cikin bala'i, za ku ga wannan al'ummar ta musulmi ce. Idan ƙasa ce ko ga wannan ƙasar an haɗa yaƙi, ana ta kashe-kashe, ana tada bama-bamai, za ku ga ƙasashen musulmi ne. An tsani musulmi, an sa su a gaba. Ba wai ana ƙin addinin musulunci ba ne domin addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne, ko kuma addini musulunci yana koyar da wata mummunar abu ba. A'a, su kansu turawa sun yadda babu wani addini na gaskiya da yake da tataccen tsari da zai taimaki ɗan adamtaka kamar addinin musulunci. Amma su kuma me, ya ci karo da tsarin rayuwarsu, ya ci karo da kasuwancinsu. A don haka ne kawai suka tsara addinin musulunci. Kuma da suka tsara addinin musulunci ba wai sun zira masa ido ba ne, domin idan ka zira musulmi ido zai kai wani matakin da ba yadda ka iya da shi, dole shi ne zai mulke ka bisa tsari irin na addinin musulunci. Shi kuma tsari na addinin musulunci, duk wani abu haramtacce wanda so halastacce ne a wurin shi, yana faɗa da shi. Saboda haka idan musulunci ya zama shi ne addinin da yake rulin a duniya, duk wani abu da suka gina zai rushe na harkar kasuwancinsu. A don haka ne suka fara lissafe-lissafe ya za a yi su jefa mu cikin irin wannan masibin, wanda da su za mu yi ta faɗa har ƙarshen rayuwarmu, da rarrabuwar kai ta yadda ba za mu taɓa iya samun natsuwar da za mu haɗa kai mu ce za mu yi wani abu na tsari da zai taimake mu ba, mu mulki duniya. Sun yi amfani da fina-finai. Za ku ga duk wani fim da za a ƙirƙira a Hollywood ko a ƙasashe irin su India, za ku ga ana ayyana musulmi ne a matsayin ɗan ta'adda. Shi ne zai fito mai ƙunar baƙin wake, shi ne zai zo ya samu mutane ya sa musu bom su mutu, shi ne zai zo ya kashe mutane. Shi ne dai musulmi yake da wata mummunar manufa wacce ko ƙaramin yaro idan ya kalla zai gane cewa addini kaza ga irin abin da wannan addini ya ƙunsa. A cikin ɓangaren fina-finai kenan. A zahiri kuma sun ƙirƙiri ƙungiyoyi na ta'addanci da suka baza su a faɗin duniya. Wata ƙungiyar ma su da kansu suke sa ta yi wata ɓarna a ƙasarsu domin su je su rusa wata ƙasa ta musulmi da suka san tana da wani tsari, kamar irin tsarin da suka yi a Afghanistan. Aka ce Osama bin Laden ya ji ya rusa wannan gida, daga baya aka je aka ma Afghanistan waɗannan ɓarnar. Kamar irin tsarin da suka yi a Iraki, kamar irin tsarin da suka yi a Libya, kamar irin tsarin da suka yi a Syria, kamar irin tsarin da suka yi a Somalia, kamar irin tsarin da suka yi a Sudan. Za ku ga hatta a ƙasashen Afirka ma, in dai yaƙi ne nasu, za ku ga ƙasashen da ake musulunci suke zuwa suke farmawa da irin waɗannan rigingimin. Ƙungiyoyi irin na terrorism da za ku gani, za ku ga suna zuwa idan za su yi wani abu na ta'addanci sai sun yi bidiyo. Za a zo a haska mutane kamar 10 ko 20, a zo a musu yankan rago, ana kabbara, a yaɗa a duniya, ta yadda duk wani mutum mai ruhi mai ɗan adamtaka idan ya kalla
aka ce mai wannan shine koyarwa addinin musulunci zai je yana matukar kyamar addinin musulunci. To me yasa ba sa son musulunci? Musulunci ya haramta caca. Caca shine babban kasuwancin kafiran duniya. Musulunci ya haramta mai riba. Riba tana ɗaya daga cikin abin da yake azarta su, ba ma a iya cikin ƙasashen su ba, hatta ƙasashen da suke so su mulka da riba suke mulkar su. Za a zo a baku bashin biliyan kaza, a cikin shekara kaza za ku iya biyan biliyan kaza. Duk musulunci bai da irin waɗannan tsare-tsaren ba. Musulunci ya haramta zinace-zinace. Idan ka kalli abubuwan da musulunci ya haramta, su kuma kacokan a duniya su shine arzikinsu, irin su harkar giya da dai abubuwa makamantan haka. Duk ƙasar da aka ce tsari ake irin na addinin musulunci, to babu kasuwancinsa a cikin wannan ƙasar, babu ribarsa a cikin wannan ƙasar, su kuma ba za su taɓa yadda ba. A don haka dole a sauya gwamnati, gwamnatin ta zama ba ta musulunci ba ce, gwamnati ce ta kafirci da za ta amince a halatta duka waɗannan abubuwa da yake shine kasuwancinsu. Ba wani dalili sama da wannan. Babu wani abu da yasa ake yaƙa addinin musulunci ko ake ƙoƙarin raunata shi ko a mai da shi addinin 'yan ta'adda illa wannan. Ku kalla ku gani, babu wata irin lam'a da ake jingina ma addinin musulunci a faɗin duniya ko gazawarsa illa terrorism. Babu ita. Idan da wata kuma wani ya faɗa min. Duk abin da za a ce ƙasƙanci ne ko shari wa addinin musulunci, da abu ɗaya ake yaƙan mu shine ta'addanci. Babu wani abu da ake iya jingina mana a ce halinmu ne illa kashe mutane. Shin kashe mutanen halinmu ne ko conspiracy ne? Ƙungiyoyin da ake tanaza musulunci ne ke ɗaukar nauyinsu, yake ba su kuɗaɗe su ringa wannan ta'addancin da sunansa, ko su ne? Babu abin da bai bayyana a duniya cewa su bane suke ƙirƙirar waɗannan ƙungiyoyin. Yanzu gashi nan ISIS, shugaban ISIS Al-Jolani wanda yake mulki a Syria, shine fa shugaban ISIS fa, shine most wanted criminal in the world. Dala miliyan 10 ƙasar Amurka ta sa ga duk wanda ya kawo mata shi a mace ko a raye. Kuma ita yake ma aiki. Yanzu a ƙarshe ita ta maida shi shugaban ƙasar shugaban ƙasar Syria. Shine president namba 1, ya je ƙasar Amurka ma an tarbe shi an girmama shi. Kuma shugaban 'yan ta'addan ƙungiyar ISIS na duniya kenan. Boko Haram a arewacin Najeriya. Kowa ya ji labarin Boko Haram da irin su Al-Qaida. Kowa ya ji yadda ake ana pounding ɗinsu da kuɗaɗe. Daga ina ne? Tushen Amerika ne. Suwa suke sarrafa Amerika? Isra'ila ce. Bari in ga ko Usamu su suka yi creating nashi. Ba wani duk wata musiba a duniya da ake jingina musulunci. This is the only purpose. Musulunci ba addinin ta'addanci bane. Musulunci bai koyar da wani abu na sharri. Hasali su kansu wasu abubuwa suka ɗauka na koyarwa addinin musulunci suke amfani da shi a aikace, mu kuma suka ƙi yadda mu yi amfani da shi a aikace. Yanzu ku kalli ƙasar Saudiya. A cikin ƙasashen musulmi ƙasar Saudiya ce kaɗai ba a yaƙi. Wasu mutane suna ganin raunin Saudiya akan wasu umarni da ƙasar Amurka take basu suna bi. Sharrin Amerika ya wuce yadda kake tunani, babu wanda bata fi ƙarfi a faɗin duniya ba. Da musuluncin take faɗa da ka'idojin shi. Musulunci ya haramta shan giya. Musulunci ya haramta caca. Yanzu idan ku Saudiya ba kwa so mu hallaka shugabanninku, mu ce ku 'yan ta'adda ne, kuna da tsauran ra'ayin addini, to dole ku sassauto da waɗannan ra'ayin na musulunci da waɗannan dokokin da suka hana mu zo ƙasar ku mai kasuwanci mu samu kuɗi mu ci riba. Shine ku kyale mu zo mu gina stadium a kwallo, ku kyale a ɗan buɗe gidajen rawa, ku ɗan kyale a buɗe gidajen caca, ku ɗan kyale a buɗe gidajen shan giya. Na san lokacin da al'ummar musulmin duniya suka ringa attacking ɗin Saudiya bisa waɗannan abubuwa da suka bari. Wallahi sharrin mutanen nan ba da musulunci suke faɗa ba. Dokar shari'ar musulunci ita ce mafi hatsari, ita ce wadda take taka musu birki daga kasuwancinsu na duniya. Yanzu da Saudiya ta bari ana waɗannan abubuwan, kun ji an ƙirƙiri ƙungiyar Al-Qaida a cikin Saudiya? Kun ji an ƙirƙiri ƙungiyar ISIS a cikin Saudiya? A'a, ba ƙirƙira ba. Amma kuma a haka da suka bari aka yi wannan abun ba fa barinsa suka yi ba. Haka kuma sai sun dinga cin moriya da su a kasuwancinsa na sai da makamai. Haka nan za ku ga ana yaƙi, Saudiya ta shiga a cikin Yemen, ana yaƙi da Houthi waɗanda Iran take mara musu baya da Saudiya. An sa ta dole sai ta sai air defense system masu mugun tsada, saboda dai su kasuwancinsu daga caca sai giya sai zinace-zinace sai kuma waɗannan makaman da suke kerawa a duniya domin su sai da su ci riba. Saboda haka duk wani musulmi ko wanda ba musulmi bai fahimci wannan gabar. Idan kana kin musulunci ne saboda wannan abubuwan da ake jingina mana, wallahi sai conspiracy,
kuma in kana ganin abin da muke ga maka ba gaskiya bane ka ci gaba da bibiya, wata ran Allah zai haska maka gaskiya. Saboda haka idan kai musulmi ne kai alfahari da addininka. Duk duniya babu addini mai tsari da ya san 'yancin ɗan adam da kiyaye 'yancin ɗan adam kamar musulunci, babu shi. Musulunci ya halatta maka ka auri mata 4, wanda waɗancan suke ganin kamar wani abu ne na almubazzaranci ko rashin bawa mata 'yanci. Amma jama'a kun ga yadda suke bi suna zinace-zinace da ƙananan yara under age, saboda irin zuciyoyin da suke cikin jikinsu babu tsarki na musulunci a ciki. Yanzu kun ga yadda aka tona asirin shugabannin duniya, mafi akasarinsu da suke cewa suna ƙoƙarin kare 'yancin ɗan adam da hana zalunci a ban ƙasa, su ne suke zaluncin da dabbobi ma ba sa yi. Dabba ba ta irin zaluncin da waɗannan shugabannin da suke mulkan waɗannan manyan ƙasashen duniya suke yi. Su je su zina da ƙaramar yarinya 'yar ƙarama sannan su kashe ta, sai sacrifice da rayuwarta. Waɗannan su ne. Saboda haka mu muna alfahari da musulunci. Duk wanda ya ga ana jingina musulunci wani abu na ƙasƙanci, kada ya ɗauka haka musulunci yake, ya je ya bincike ne zai faɗa maka gaskiya. Ga mu nan dai mu a Najeriya muke, ba mu taɓa goyon bayan ƙungiyar Boko Haram ba mu taɓa goyon bayan wata ƙungiyar ta'addanci ba, amma kullum da an tashi sai a ce 'yan Boko Haram musulmi ne, kuma ba su da alaƙa da musulunci. Duka waɗannan ƙungiyoyin ne, kuma duk inda kuka ga ana yi za ku ga yankin musulmai ne. Shi yasa a Najeriya ma ba a yi a ina, a kudu, a arewa ake yi. Kuma shaida in baka karɓe ta daga bakina ba, za ka karɓe ta daga bakin shugaban hafsan sojojin Najeriya wanda ya ritaya, Christopher Musa, wanda da bakin shi ya faɗi a wata firar da aka yi da shi a Al Jazeera, ko yanzu kai sashin zaka ga firar, ya ce suna mamaki yadda idan suka tarwatsa ƙungiyar Boko Haram ake ƙara amin ɗinsu, a basu makamai, kuma kuɗaɗen ƙasashen waje ake basu. Har ma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ido domin ta gano su waye suke sponsorin ɗin Boko Haram, saboda yana da yaƙini wannan ƙungiyar daga waje ake sponsorin ɗinta, ba ƙungiyar musulmi ba ce, ba ko musulmi bane suke sponsorin ɗinta. Sannan kwanaki Allah ya tona ya matsa bakin su kafaran duniya arnan, dan majalisar su Scott Perry ya zo ya bada labarin yadda suke sponsorin ɗin ƙungiyar Boko Haram ta hanyar ƙungiyar USAID, suna ba su kuɗaɗe, suna ba su makamai, suna ci gaba da waɗannan ayyukan ta'addanci. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka na isar da wannan saƙon ne a bisa abubuwa da dama da nake ganin suna ƙara faruwa na ƙara tsana da ƙyamar addinin musulunci, da har wasu suke ganin cewa ma kamar musuluncin nan haka yake, kamar koyewa addinin musuluncin haka take. Gurɓacewar tunanin ba ma ya tsaya a ɓangaren kafirai ba, mu ɗin kanmu yanzu 'ya'yan musulmi an lalata masa tunani da ƙwaƙwale, suna kallon musulman cikinsu masu kyakkyawan tunani da ra'ayi a matsayin 'yan ta'adda in suka nuna ɓarɓashin kishin addinin musulunci. Yanzu ni ɗinan da zan zo in ce a musulunci, a shari'ar musulunci a arewa, kawai wani sai fara ganin an ban shiga ƙungiyar ta'addanci ba kuwa, saboda ya fara kallon shari'ar musulunci a matsayin me, a matsayin ta'addanci. To na yi wannan magana ne saboda wasu abubuwa da na ga suna ɗan faruwa, na ce bari in yi amfani da wannan dama in isar da wannan saƙo. Yanzu hatta Afirka, da a ce ƙasashen Afirka sun san me suke yi, suna da lissafi, ba su biye maruɗani na manyan ƙasashen turawa sun tarwatsa su ba. Complete ƙasashen Afirka ya kamata a ce muna ƙarƙashin tsaro ne na bai ɗaya. Kamar yadda ake maganan Amerika tana da ƙungiyar NATO da ta kafa na samar da tsaro a tsakanin waɗannan ƙasashen, to ya kamata a ce su Afirka ma gabaki ɗaya ilahirin waɗannan ƙasashen suna ƙarƙashin ƙungiya ce ta bai ɗaya ta samar da tsaro wa waɗannan ƙasashen, ta yadda akwai military forces a tsakaninsu. Idan wata ƙungiya ta ta'addanci ta ɓulla a wata ƙasa, waɗannan military forces ɗin a haɗu bai ɗaya a je a dira ƙasar nan, sai an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaron nan gabaki ɗaya. Yanzu babu ɗan ta'adda a Afirka. To rashin haɗin kai ne yake janyo matsala. Yanzu da irin wannan tsarin ne muke da shi a Afirka, ina muku rantsuwa da Allah ba za a taɓa samun ƙungiyar 'yan ta'adda ƙwaya ɗaya a wata ƙasa ba a faɗin Afirka. To amma me yake, turawa ne suka zo suke nema su ƙara mai da mu inda muka baro, tsarin mulkin mallaka, waccan ƙasar da waccan ƙasar kuna ƙarƙashin kulawarta, mu kuma da wannan ƙasar da waccan ƙasar muna ƙarƙashin kulawar waɗannan ƙasashen. Still fa yanzu irin tsarin da ake so a mai da mu kenan a Afirkan ma. Yanzu Nijar da Mali da Burkina Faso suna cikin kulawar irin su Rasha da China, mu kuma sauran ƙasashenmu da muke under ECOWAS muna ƙarƙashin irin su Ingila da su Amerika. Irin haka ne yake faruwa, sai ka ga babu haɗin kai, babu fahimtar juna a tsakanin mu baƙaƙen fata da mu a duniya
mu ne wulaƙantattu, mu ma aka bari a baya a kowane irin ci gaba a faɗin duniya, amma haka ne ma hanyar yin rikici muke yi da juna. To ba a tsaya nan ba, mu kuma a arewa kawai sai aka jarabce mu da wasu jakuna, yanda ka san jakunan daji, wai sun bayyana wai Hausa zalla, Fulani zalla, wata ƙabila zalla, ka ji mahaukata. Ana maganar Afirka ma ta haɗe ba ma arewa ba, to su shashashu arewan ma so suke sai sun fasa ta. Kuma suna so su je su ci galaba a kan ƙauyawa, su sa musu datti a cikin ƙwaƙwalansu, su sa musu wata gaba da ƙiyayya ta musamman, su sa ƙiyayyar Bafulatani shugaba, su sa ƙiyayyar malami Bafulatani da shi ma a sa mai ƙiyayya. Wawanci kawai da shirme, wani irin mutane ne mu muke da su ne mu arewa. Gashi a ƙasa ɗaya muke amma can gefen kalli tsarin da suke da shi. Kun mun fi su rabo yare ne? Abuna wannan shirmen. Sai mu kawai mu zo mu ɗauki wata hanya wacce ba mai ɓullewa ba ce. Kuma ga su nan ba sa gajiya, dimin da'iman yadda ka san sallah guda 5 a wuni, haka suke kullum ranar duniya sai sun zo sun yaɗa wannan sharrin, sannan hankalin su yake kwanciya. Kuma su ne mafiya shan wahala a yankin Afirkan, su ne mafiya ƙasƙanci a yankin Afirkan, a yankin Arewa, domin duk waɗanda ga suna irin wannan ƙungiyoyin Hausa zallan nan, wala za ga duk a ƙauyaku sai ƙauyakun nasu babu komai, babu wani abin alheri aka musu na rayuwa. Amma a hakan maimakon su rinka tunanin ya za a yi a gina yankin nasu, su samu fica mai kyau, 'ya'yansu ma in sun tashi samu su karatu, a'a su kabilanci da faɗan ta'addanci irin na jahiliya suke so su damu da mutane. Kun ga wannan mu 'yan bala'i ne same mu iri-iri. Su zagi malamai, su zagi 'yan siyasa, su zagi sarakuna, ba su da aiki sai wannan. Duk wanda ya zo ce a haɗa kai, su ɗuɗɗura mai zagi, su ci mutuncin shi, su wargaza mai da safi. Sun ƙi yadda. Yanzu haka in ka lura da kafafen sada zumunta, mafi akasarin masu ɗan yin magana akan wani abu da ya shafi al'umma ko a zauna lafiya ko a yi wani abu da ya dace, za ku ga duk sun yi shiru. Waɗannan shashashin ne fa. Kana da ɗan mutuncin ka, kana darajar ka da iyali, ko malamin addini ne kai ko wani babban mutum ne kai, da ka zo ka ɗan yi wani rubutu da zai kama arewa ci gaba, sai a sako waɗannan karnukan sako ka a gaba, su ta zagi, su ta cin mutunci, sai ka ga kamar wani zunubi kai mai girma. To mu daidai muke da ku. Mu duk zagin da za ku yi da haushin da za ku yi na karnuka, sai dai mu saurara mu kuma mu ci gaba da faɗa muku gaskiya. In ba ku karɓa ba, iyayenku da magabatanku duk wasu suna karɓa, kuma muna ganin yadda suke sauka daga tafiyar nan taku. Hatta mai gidan naku da uwar gijiyarku da take turo ku kuna al'ummar arewacin Najeriya haka, to mu daidai muke da ita ba ma ku ba. Allah ya sa mu dace.